ga rawa ga waka. Wannan kiɗan aure ne, wannan kiɗan mata ne, waye yake kiɗan aini ne, kan biya so ne, ga rawa ga waka. Komai da lokaci zai zo a hankali. Yusuf baba ya ango na Khadija, ni Allah nake sakowa fari, dan shi ne yake mani tun fari, wannan ne yasa nake tasiri. Ya Allah ka kauda mayin sheri, auren nan ka sa dubin alkhairi. Ga ango amarya sun yo jeri, Khadija amarya ni da ke zan fara. Aure ibada cikin da lada, ba a nuna ganda, amarya ki shaida, biyayya ki loda, ga ango kumanda, amarya kina gane lissafi. Zan so a ce ki karo karfi, kare mijinki ai ba laifi. Ayar tana cikin littafi amarya. Komai da lokaci bai zo a hankali. Yusuf baba ya ango na Khadija, mata ku yi rawa dan Allah, duba rawar kiɗan ba wahala, aure ne na so a yau an kulla. Mata ku taka, abokai ku taka, kawaye ku taka, dangi ku taka, yayye ku taka, yau ranar farin ciki ce. Yusuf baba ya angon Khadija, duba yau Khadija kai tai ɗauka, iyaye za ta bar su duk domin ka, ba na so a ce ka sa ta yi kuka. Kulawa ta yanzu na hannunka, ta zamo matarka. Ango ka duba, kai ne ta zaɓa, ta baka lamba, aure na sunna, ku zauna da juna, da riƙon amana, tausai na juna, ku zauna zaman lafiya, Allah zai ba ku lada. Komai da lokaci zai zo a hankali. Yusuf baba ya ango na Khadija, Abdullahi ga abokin ango, Abdullahi ka zamanto jigo, dan kun ce ya daina kwanan shago. Ina abba aboki na amana, bikin naku ne abokin ango. Abba ga abba amanar ango, kai ma Murtala na sawo ka, to ga Murtala abokin ango.